ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Musa mai sana'a, shugaban ƙasar Najeriya ya ma ka zage shi. Ni! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai da mana ƙarya zan yi ma ne. Ranka ya daɗe. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Ke, ko ba shi ne ya zage shi ba. Ki fita ki bar bayanin gaskiya, ni waye? Kana baro. 2023 zai yi wa Buhari campaign extra level. A gargaɗin ka da ka fita a wannan maganar dan ba layin ka bane. To me yasa? Kai barawo ne. Kana baro. Abula ya ce zai sato mana ƙuri'u mu ƙara. Ko ba kai kace haka nan ba? Yasa ka ci amana ta. Ya za in ci amana ka sa amana ya haɗa mu da kai. Wani abu ba daban sa'a ma bane ya haɗa ni da ni aikin nan da ku. Na rantse da Allah da tuni na sassare muku gabobi. Ƙungiyar Interview Committee ta goyi bayan Baba Buhari akan cin extra level. Wai Allah na! Ni da mu haka nake so. Wallahi akan wannan ba zan ja da baya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rarara baka ce komai ba. Kafi su garkiya baba. Mu sai Buhari ko gobe. Allah wajen naka ya lalace wallahi. Dan sake gaya musu. Kafi su garkiya baba. Mu sai Buhari ko gobe. Abale, zaka zaɓi Babu Buhari ne? Shut up your mouth. If you talk to me again, I'm gonna break every single bone of your body into pieces. Na rantse sai na faffasa ma kokan kanka. Ware? Ayo. Oh no. Ku danna mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa. Mun gode.